Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Yan uwa barkanmu da warhaka, da fatan kowa na lahiya na cikin ƙoshin lahiya, Allah ya sa haka. Kamar dai yadda muka saba kawo muku shahararrun fina-finai, a wannan karan ma mun samo muku wani sabon fim wanda kowa inda ya sabo ne, mai suna Mirai. Wannan fim ya samu fassara mai kyau ingantacciya daga kamfanin Fikira Dub Studio. Saboda haka wanga fim a gobe Alhamis insha Allah za mu kawo muku shi. Ba za ku same shi a ko'ina ba sai a cikin mu na VIP, wato group wanda ake biyan kuɗi duk wata. Saboda haka kada a baku labari. Ga wanda suke buƙatar wannan fim, lalle a gobe Alhamis za ku same shi a cikin shagonmu na Telegram. Masu son guda ko da yawa za ku iya tuntuɓar mu ta wannan lamba tamu, sai mu muku ƙarin bayani ta yadda za ku samu ku biya kuɗi a saka ku cikin tsari na VIP, wato group wanda ake biyan kuɗi duk wata, wanda a cikin shi kaɗai za ku riƙa samun sababbin fina-finai ire-iren wa'anga da zarar an sake su ba ƙaƙƙautawa, da ana sakin su kai sai za ku same su a cikin group dukkanmu. Lallai wannan fim kan mai kyau ne gaskiya, yana da kyau, ingantaccen fim ne, ya samu aiki kuma mai kyawu. Da ganin tallar shi ka san an yi fim a wurin nan, ko ba gaskiya ba. Saboda haka kar ku bari a baku labari. Bayan haka kuma kada a manta da yi muna subscribe da sharing da liking, da kuma sharing ga abokanan ku saboda su masu amfana. A gaskiya wannan fim wanda duk bai kalle shi ba, so rayuwar shi tana cikin kwale-kwale. Saboda haka kar ku bari rayuwar ku ta koma cikin kwale-kwale. Ku yi ƙoƙari ku sami naku. Ku yi ƙoƙari ku sami naku. Lallai gobe Alhamis in Allah ya yarda za mu saka shi a cikin group namu na VIP. Saboda haka kar ku bari a baku labari. Lallai kamar yadda kuka gani gashi nan tallar shi, da ganin tallar shi ka san fim ne mai kyau. Lallai ga masu buƙatar shi gobe Alhamis in Allah ya yarda ku tuntuɓe mu ta wannan lamba tamu. Lallai za ku same shi. Da masu buƙatar guda ko shiga tsari na group na VIP, so sai ku tuntuɓe mu ta wannan lamba, sai mu muku ƙarin bayani, mu gaya muku ta yadda za ku biya kuɗi, mu sa ku cikin group mu na VIP. Idan kuma kuna buƙata a tura muku shi a kowace ƙasa cikin faɗin duniya, idan ka biya kai tsaye za a tura muku shi. Lallai ya samu aiki mai kyau. Filin Mirai daga kamfanin Fikira Dub Studio.